ni ne major general Godwin Michael Mudkudu wanda ke kula da rundunar ta takwas na sojojin Najeriya kuma commander mai jagorantar rundunar yakin hadin gwiwa ta arewa maso yamma. Mun fahimce cewa kasar mu musamman yankin arewa maso yamma da ke karkashin kulawar mu na fama da rashin sa. Duk da yake sun hada da fashin daji garkuwa da mutane don neman kudin fansa satar shanu da safarar miyagun kwayoyi wanda rundunar sojan mu ta hadarin daji ke yaki da ita. A matsayin mu na rundunar sojan Najeriya ta operation hadarin daji, dole ne mu zama masu haɗin kai ko da yaushe wurin gudanar da aikin mu na kare al'umma. Ladabin mu hazakar mu ba za mu yarda a canza mana su ba. Ina taya dukkan sojojinmu waɗanda ke kan gaba wajen wurin wannan fafatuka da irin namijin kokarin da suke yi a lokacin gudanar da aikinsu. Za mu ci gaba da daka don kare jama'ar kasanmu masu bin doka da ka'ida ba tare da mun yi la'akari da irin sadaukarwar da ke tare da wannan aiki ba. Ina kira gare mu da mu kara hazaka har sai zaman lafiya ya dawo a kowane bangare na kasa baki daya. Ina kara kira ga jama'a da su ci gaba da taimaka wa sojojinmu musamman da bayanin masu muhimmanci da za su taimaka wajen gudanar da wannan ayyukan masu matukar wahala. A matsayina na commander mai jagoranta operation hadarin daji, za mu ci gaba da kare mutuncinku tare da haɗin kanku baki daya. Ku ci gaba da kulawa da harkokin tsaro tare da kai rahoton duk wani abu da ba ku yarda da shi ba ga hukumomin tsaro. Najeriya ita ce kaɗai ƙasar mu, don haka samar mata da tsaro noyi ne da ya hau kan kowa. Nagode, Allah ya taimake mu ya kara ba mu nasara.